inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini shafe cikin zukata. Gwamnati ta ce ta amsa allurar rigakafi ko? To wa za'awa? Da an ka amsa allurar rigakafi wa za'awa? Waɗanda kwaccila da kuturu ba shi ke mai aski ba, don haka waɗanda na ci kuɗin korona tallafin da an ka bayar, ƙasashen turai sun bayar, ƙungiyoyi sun bayar, kamfuna sun bayar, gwamnatin tarayya ta bayar, to wasu duk sun gangame sun canye, to a gama da namu da nasu a ta yi musu. Mu ba mu ci ladar kuturu ba, don haka babu dalilin zai samu mai aski. Wace allura ta ko wace sauki? Chloroquine ko ita ba a ba mu kyauta ba, balle ga aikin Yahudu, ka taso min da aikin Yahudu. Akwai mai yadda a yi mai allura corona cikin ku? A'a, ku faɗa musu mu ba mu ma yadda da corona ba. Jama'a tun sadda corona ta hito tun fitowa farko ba wagga ta biyu mai shiriri ta tun ta farko mun yadda da ita. Mun ce corona shigantaka Yahudu ce. Me haɗa mu da Yahudu? Maƙiyanmu ne. To ya za ka ɗauka kayan maƙiyanmu ka taso min da shi? Jama'a, don haka mu ba mu yadda da ita ba. Shawarar da nake ba gwamnati da tarayya da ta jihohi, ba akwai malaman da na kaɗe sun karaye corona gaskiya ba ce, to a ta yi musu. Malaman nan da na ce corona gaskiya ce sun kai ta kamfen, sun ka jawo ayoyi suna murguɗe su, sun ka jawo hadisan manzon Allah saboda rashin tsoron Allah suna ba su fassara ta ganin dama don kariyar corona. To ga magani na a ta yi musu su da na yadda da mu, wallahi tun harko ba mu yadda da corona ba. Don haka ina yanzu kun ji magana ta da ya san lahiya launiki. Ka taɓa ganin an wa lahiyayye allura? To in dai ba bala'i haka bada ba, haka taso min da allura corona. Lafiya launiki. Inda ma kwanaki ne da ni rashin la'a ce corona ce a ta yi mai ita. To Allah ya tsare sannan bata iso ba. Yanzu kowa ya san na warke. In kuma kana musu na warke a hito a yi kokowa. Don haka ba awa mai lafiya allura jama'a, marashi lafiya. To su an ba su da lafiya, su da na ci kuɗin corona, su wa kansu. Sannan da malaman nan da na ce corona gaskiya ce, har sun ka ce a ruhe masallatai, a ruhe makarantun na islamiyya, a bar sallah, a bar karatun qur'ani, a bar zuwa aikin hajji, ba sun yarda da ita ba, to a tahi a yi musu. Mu da ma ba mu yarda da ita ba. Don haka ba abin da ya shahimu da corona, mu gare mu corona ƙarya ce. To kana zuwa ka zuƙa min allura ƙarya? Mu abinda a corona gare mu yunwa, da a ɗauki kuɗinmu a sawo alluran corona, inda shinkafa an kasa wallahi mun ganin girman ku, sai mu yi muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Yau ba mu da corona da ta wuce muna yunwa. Yunwa mu ita babban matsalar mu. Don rashin lafiyar da ta zo ta iskan ma ƙosashe za ta baka tsaye insha Allah, in dai ba ta ajali ba ce. Amma rashin lafiya ko mi zaman ta karama ta iskan ma kana jin yawa, ai isuwa ɗaya za ta yi. Don ku sau shinkafa ku ba mu ci mu ita an matsalar mu, ba corona. Corona ba mu yadda da ita, babu corona. Duk Najeriya babu corona. Wanda duk yace akwai corona ku ce Bello ya ce ƙarya yake yi. Kun ba ni na fara ba, ina da magabata. Ina da salaf waɗanda na ce ƙarya ta babu corona ko babu. Su wane ne salaf dina? Gwamnan Kogi Yahaya Bello shi ne salaf. A ce o da can Kogi ko to yayi Yahaya Bello ɗaya, gwamnan Cross River biyu, Obasanjo tsohon shugaban ƙasa Obasanjo uku, gudaji ko Kazaure dan majalisar tarayya, cikin duk ya fi su kokari. Shi cikin majalisar tarayya ya tashi ce corona ƙarya ce, kuma sun kai mai tabi, an kai mai tabi, ka faɗi gaskiya ƙarya ce. Can abinci ɗaya na suka yi sun boss su acto kai da ita. To boss da cin kuɗi ni da shan allura, kai ba boss ba walla acto. Allah ka yi mana tsari da corona. Allah ka tsare mu da 'yan corona. Allah ka tsare mu da allurar corona. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka gyara mana tattalin arzikin ƙasar ga. Matsalar tsaro da Najeriya ka fuskanta, Allah ba mai iya maganin ta sai kai. Allah ba ta yi ƙarhinka ba, Allah ka yi mana magani. Allah ka ga halin da muke ciki. Jama'a ku kaddara, ni dai gare ni corona ƙarya ce. Kaddara ko da gaskiya ce, yanzu dai tun watan 11, tun watan November na shekarar bara ko
corona ta shigo Najeriya haka ne watan 2 2020 ko to yanzu muna cikin 2020 dai yanzu muna cikin watan 3 na 2021 kaga shekara guda da wata guda da shigowar corona tsakaninku da Allah kaddara ma waɗanda na ce gaskiya ce sannan da mutanen da an kalisa ta kashe tsakaninku da Allah da mutanen da nan mutu ta sababiyar corona su da mutanen da nan mutu sababiyar rashin tsaro yawa ashe inda shugabannin Najeriya da gaske suka yi ba corona ya kamata su mai da hankali ba wannan rashin tsaron da ya addabi al'umma yau ƙasa ta zama muna kamar lahira ba wanda adda hankali kwanci jama'a munan ma muna da dama iyaka ka ji an ɗauka na in ka tafi ƙauyukan isa ƙauyukan sabon birni ƙauyukan gwaranyo ƙauyukan tangaza abin bai ma da daɗin faɗi bai da daɗin kallo bai da daɗin gani to wai ina ma maganar Sokoto kana maganar Niger shine nace mu maganar Sokoto muke kana maganar Niger ina maganar gida ai ba kai Niger ba kai Niger akwai Katsina akwai Zamfara duk ban kawo su ba tukun ina ma maganar Sokoto jama'a wannan rashin tsaron kamar yadda ya addabe mu nan jihar Sokoto haka yake Zamfara haka yake Katsina haka yake Kaduna haka yake Niger haka yake Benue haka yake Abuja haka yake Yobe da Borno da Adamawa da wani yanki na Bauchi Nasarawa ga sunan dai kusan arewa ko ina ne amma wannan bai dame su ba corona ta dame su to muna tuhuma ku cewa Yahudawa kuke wa aiki ko an su kuɗin Yahudu to ko dai ku ɗebo ku ƴan muna kuɗin nan na Yahudu ko kuma ku da na ci abin ku to ku yi kanku alluran nan amma dai al'ummar musulmi ina ba su shahara kan musulmin da yadda an kai mai allurar corona in an ka ce allura ka ce lahiya lawa yake kuma da ɗaya ba a yi likitan da ya ce awa lafiya yi allura ba dai can ka bi mai corona ku da na ci kuɗin corona ku za awa allura ta tsaya can gare ku mu ku sau shinkafa ku ba mu ita a koronan mu inda kuna so mu koyi mana maganin wannan matsalar tsaro shugaban kasa commander in chief ko da yake tsakani da Allah baya iyawa ko da yake ba su a faɗi haka amma baya iyawa saboda ya tsuha kun baya da lafiya don haka wanga rikici bai iya yi nai iyaka yanzu mu yi ta addu'a Allah shi gwada mana 2020 siri lahiya a samu mai kurciya na faɗa muku ai duk wanda ya kai 70 kanku ko ba zaɓe ne ko kun ga illa zaɓen ɗan shekara 70 yanzu likitoci sun ba shi shawara da 10 na dare ta ya kwanta to jama'a shugaban ƙasa ya kwana ya ba ƙasa gawa ya ba ƙasa game da nace ga 'yan bariki cikarin su ba babbaka da daddare kuma in ya ta waye iyaka a kada mai shayi da madara mai kauri da ai mai masa ƙwai ci abinai ba ruwa ne mai cikin dare illa zaben dan shekara 70 kenan don haka kai shekara 70 ko wace jam'iyya yake ko wani addini yake ku zaben in ya kai shekara 70 kun ga illa zaben dan shekara 70 ko ku zabe sabon jini wanda yana iya jagoranta sojoji a shiga daji ayi atisaye tare da shi amma wanga tsoho in ka shiga daji da shi ba gado za a dauko bisa gado za a dauko shi ko cikin gari ba ya shiga to muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya duk matsalolin da Najeriya take cike Allah kafi mu sanin su Allah ba laifinka bane Allah laifin mu ne duk abin da ya same mu abin ga ma asabakum min musibatin fa ma kasabat aydikum duk abin da ya same ku na kowace irin musiba sababbi abin da hannuwanku na aikata ne laifukan da muka yi ne ya ku jama'a ga liwaɗi nan kwanaki na ga wata jarida wani na magana yace cikin gwamnonin Najeriya akwai gwamna kaza duk 'yan liwaɗi ne cikin 'yan majalisar tarayya akwai kashi kaza 'yan liwaɗi ne cikin sanatoci kashi kaza 'yan liwaɗi ne ga jarida na gane shi wani na wannan bayani jama'a inda shugabanni sun koma 'yan liwaɗi na zaman lahiya yake su adda kuɗi su adda mulki da ya ga yaro ya ba shawa dama yana da kalwanai sai ya ce a zo min da yaron can ya anjima sai ya zo to yin sa da sheka da mai gida a taimake ka
yaro in wawa ne ya zo a ɗau kuɗi a bashi a kama mai na amna har mota in yana so ana bashi ko me yaka so ana bashi sai sun lalata ya sun samai AIDS ya fara zuwa specialist rannar ba an san maganin yasa ne ya sani ba taimako ne an kai cutar sa an kai duk ga suna ai shi yasa yanzu nan suna zage-zage sai yanzu hankalinsu yadda sun haga ba cutar su an kai ba taimakon su an kai ba cutar su an kai can da wuri an kire ka da kurce ka an yi ma director sai ka dauka duk yan uwanka ba su kai director ba kai an yi ma director an taimake ka sai yanzu to abokan nan naka yanzu sun kai director kuma su lahiyar su lau kuma kowace irin majalisa kana iya zama kai ko baka iya zama majalisa sai wa ku don da an ɗauko magana shi ke yanzu kana noci kai ko ka tashi babu lafiya babu imani babu daraja ga jama'a babu daraja wurin Allah jama'a to sanda shugabanni sun kaza haka shugabanni sun zama shaya in mutum ya sha me zai biwa baya hankali ya gushe to shugabanni wanda al'umma take karkashin kulawarsa baya da hankali ya kwana buge ya sha giya cikin dare har ƙarfe 2 na dare ana shan giya ya kwana buge ya tashi da hanga over gobe ya tashi yana ido lushin zuwa haka zai na office haka zai na office in ya zo office da hanga over mi zai yi hauka shugabanni mahaukata yan giya su sha giya su shaka cocaine su sha daga kuma su ne shugabanni to kaka za yi mu zauna lafiya don haka duk wanga musibar da kowa gani kowa kan ku kiyamul laili gobe in za ku zabe ku zabe na kwarai kar ku damu da kuɗi ko ba kuɗi ku an shi abin ku ba na kuna ba ku tambaye da uba ne ya mutu nawa ya gada ga uba ne don mu san gadon su ya kuɗin ku ne ya sace mai da ruwa rija barna ce ko ba ku kuɗi ku an shi abin ku amma in zabe to ku zabe na kwarai ku zaɓi na ƙwarai na ce ku zaɓi wa ne ni ban ce ku zaɓi kowa ne cewa ni ku zaɓi na ƙwarai don haka wannan tsakaninka da zuciyarka ne zuciyarka wata nuna ma na ƙwarai kuma tsakaninka da Allah ba partiality tsakaninka da Allah da wani wa na ƙwarai wahi zama na ƙwarai sai ka zaɓi wanda ya zama na ƙwarai mai yadda dama tun na ce duk 'yan siyasa babu na ƙwarai ko to sai ku zaɓi mai yadda dama cikin miyago biyu to wanga mugunta ce ta hita wancan to sai ka dauke wancan mai dan sauki irtikabu akhafid dararain wajibun shi tura ke kira lesser evil ga yarin shari'a a ce irtikabu akhafid dararain sai ka dibi lesser evil they are all evils duk yan siyasa they are evils duk miyagun mutane ne to amma cikin miyagu biyu wahi dama sai a ce to wani giya ya kasha amma wancan ludo ya kai da dan giya da dan ludo ya dama kar dan giya to amma yanzu in kun san ciwon kanku duk garin nan kowa na shan giya don mi to ba a rabuwa da dan giya a rabu da dan lodo a zaɓi wanda bai shan giya bai lodo sai dai in duk gari kowa na yi amma in dai kuna da waɗanda ba su yi to ku yi waci da su ku zaɓi waɗanda ba su yi akwai su ko babu su to ku ku lalabo su ku zaɓe su in kun ka ba ɗan liwaɗi kun ka ɗauki ɗan giya to lesser evil ne har yau ba ku hitar da cikin baƙin ciki ba don ya sha giya ya muku hauka sannan ba masu girma gare illa masu jajjayen labba iri ne in kaga mutum yana masha a cikin gwamnati da dan giya to jan lebo gare shi ya sha giya kasan me ke sa jan lebo giya ta canye ma lebo da canye lebo sai ta canye huhu sai kaga cikin mutum ya dan koma kuzuzuto dan na sai mutuwa giya ta kashe sai jahannama kaga in dan lude ya zan shugaba wa zai jawo yan liwaɗi yan uwa ne matuƙar baka taɓa tukunyar tutu babu ruwa ne da kai haka ɗan giya shi ko in ya zan shugaba wa zai jawo yan uwa ne masu lusashe idanu da jajjayen